Rikice-rikicen siyasa a Najeriya yana ƙara ɗaukar hankali yayin da hukunce-hukuncen Kotun Kolin Najeriya suka jefa jam'iyyun adawar Najeriya cikin garari. Kamar yadda masu saurare kuka sani, abubuwa da dama a yanzu na faruwa da jam'iyyun hamayya, wanda rikice-rikicen da ke faruwa da kuma irin yadda shari'ar ke tafiya a kotu, hakan na jefa 'yan adawar cikin garari. Masu saurare ku biyo mu cikin wannan rahoto domin jin batutuwan da muke tafa da su kan halin da ake ciki yayin da jam'iyyun adawar ke cikin garari. A cikin watanni da suka gabata, dunkulewar da 'yan adawar Najeriya suka yi a jam'iyya ɗaya ta sanya ana hasashen cewa siyasar ƙasar ta fara ɗaukan saiti gabanin babban zaben ƙasar na shekara ta 2027. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da tsofaffin 'yan takarar shugaban ƙasa irin su Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso da ma sauran waɗanda ake ganin za su iya yin tasiri a ɓangaren adawa sun dunkule guri ɗaya. Ya kai ga cewa hatta wani ɓangare na jam'iyyar PDP da ke fama da rikice-rikicen shugabanci sun amince su yi jingina da jam'iyyar ADC ta haɗaka domin fitar da ɗanta na shugaban ƙasa guda ɗaya tilo. Sai dai cikin ƙanƙanin lokaci wannan fata nasu ya kau kamar yadda abubuwa suke wakana. Hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke a makon da ya gabata ya sa lamura sun dagule. Jam'iyyun sun yi ta jiran hukuncin Kotun Kolin kan rikice-rikicen shugabanci da dukkansu suke fama da su, amma sai gashi lamura da suka biyo bayan hukunce-hukuncen sun zama tamkar sun ƙara dagula lamura ne. A ɓangaren jam'iyyar ADC, Kotun Koli ta buƙaci ɓangarori biyu su koma babban kotun tarayya domin sauraron ƙarar da aka shigar ta farko. Game da jam'iyyar PDP kuwa, Kotun Koli ta rushe shugabancinta ɓangaren Tanimu Turaki da taron da suka gabatar na zaben shugabanni a birnin Ibadan a ƙarshen shekara ta 2025. Ɓangaren Tanimu Turaki na jam'iyyar PDP ya shigar da ƙara ne a kotun, inda yake neman kotun ta fayyace dangane da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke, wanda ya ruguza babban taro da ɓangaren ya yi a birnin Ibadan na jihar Oyo a watan Nuwamba na shekara ta 2025. Shi ma ɓangaren Abdulrahman Muhammad na PDP ya shigar da ƙara na amince da shugabancinsa da Samuel Anyinyawu da Nelson Wuke ke goyon bayan su. Haka zalika ɓangaren Sanata David Mark na jam'iyyar ADC ya shigar da ƙara dangane da cire sunansa da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta yi daga shugabanci a watan Maris. Hukunci kan David Mark da ADC. A hukuncin da Kotun Kolin Najeriya ta yanke ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Lawal Garba, ta ce masu ƙarar su koma babbar kotun tarayya domin ci gaba da shari'ar da ake yi. Sai dai kotun ta soke matsayar kotun ta ɗaukaka ƙara da ya ce a tsaya a matakin da ake, lamarin da ya kai ga cewa INEC ta cire sunan David Mark daga shugabanci. Hukuncin kotun kan PDP ɓangaren Tanimu Turaki, Kotun Kolin ta yanke hukunci dangane da shari'ar, inda kuma ta kori ƙarar da shugabancin PDP tsayin Tanimu Turakin ya shigar. Yayin da yake sanar da matsayar alƙalan, mai shari'a Stephen Ada ya bayyana cewa taron da suka gudanar a ranar 15 ga wata da kuma 16 ga watan Nuwamba na shekara ta 2025 a Ibadan rashin ɗa'a ne ga hukuncin babbar kotun tarayya da mai shari'a James Omotosho ya yanke, inda ya dakatar da su daga gudanar da babban taron jam'iyyar. Kotun Kolin ta kuma soki ɓangaren Turaki game da zuwa kotun da ba ta da hurumi a madadin zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Saboda haka kotun ta tabbatar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke na haramta taron PDP a jihar Oyo. Me hukunce-hukuncen suka janyo? Duk da yanke hukunci, jam'iyyar ADC na ganin ta samu abin da take so. INEC
ta mayar da sunan wato shugabanninta ɓangaren Double Mark. Ana ganin wani ɓangare wato na hukuncin kotun kolin da ya buƙaci su koma babbar kotun tarayya domin ci gaba da shari'ar da suke yi wato da Nafi Bala Gombe, kamar wani wato shigo ba zurfi ne. Waɗannan hukunce-hukunce sun ƙara tarwatsa kawunansu, inda ta kai ga har an fara ficewa daga jam'iyyun saboda rashin isasshen lokacin kammala tsare-tsaren da suka dace domin shiga zaben shekara ta 2027. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a zaben shekara ta 2023 kuma jigo a jam'iyyar ADC, Peter Obi, ya fice daga jam'iyyar a ranar, inda ya kafa hujja da rikicin da ba su da tabbacin za a iya warware shi kafin ƙarewar wa'adin kammala duk wasu wato shirye-shiryen da INEC ta gindaya na shiga zaben. A cikin sanarwar da ya fitar, Peter Obi ya ce gwamnatin Najeriya da 'yan koranta waɗanda suka haifar da rikice-rikice a jam'iyyar LP, abinda wato ya tirsasa ni barinta, a yanzu da alama sun shiga wato jam'iyyar ADC, inda ake fama da wato ƙararraki a kotu da rikicin wato cikin gida a maimakon mayar da hankali kan manyan matsalolin ƙasa. Hakanan shi ma Rabiu Musa Kwankwaso a sanarwar da ya fitar a daren ranar Asabar ya ce mun bar jam'iyyar NNPP sanadiyar ƙararraki a kotu waɗanda suka sa zamanmu wato a jam'iyyar ba zai yiwu ba. Yanzu ita ma ADC an jefa ta cikin irin wannan hali, a cewar sanarwar. A ranar Lahadi manyan 'yan adawar biyu suka tattara kayansu suka koma jam'iyyar NDC. Gwamnan jihar Bauchi, wanda shine shugaban gwamnoni na jam'iyyar PDP kuma ɗaya daga cikin wato ƙashin bayanta, shi ma ya bar PDP inda ya koma jam'iyyar APM. Jam'iyyun adawar sun daɗe wato suna zargin gwamnatin tarayyar ƙasa da jam'iyyar APC mai mulki da kitsa wato rigingimun cikin gida domin ganin ba su fuskanci wani ƙalubale a sake wato lashe zabensu na shekara ta 2027 ba. Jam'iyyar APC mai mulki ta sha musanta hannu a rikice-rikicen da ke cikin jam'iyyun adawar, abinda aka yi hasashe. Masana siyasa a Najeriya na ganin cewa halin da manyan jam'iyyun adawar suka wato samu kansu a ciki baya rasa nasaba da wato ƙudirin da dukkanin jigajigansu ke da shi na yin takarar shugaban ƙasa, kuma babu wanda yake da niyyar haƙura don mara wani baya idan aka yi zaben fitar da gwani. Farfesa Abubakar Umar Kari, wanda wato malami ne a Jami'ar Abuja kuma masanin harkokin siyasar Najeriya, ya ce dama tun farko an hango alamun za su samu rarrabuwar kai, sai dai ba a yi tunanin da wuri haka lamarin zai faru ba. Dama an yi ta hasashen cewa abin da yake faruwa ɗai wato zai iya faruwa. Akwai alamar tambaya, dama anya da irin wannan burin nasu za su iya zama lema ɗaya? In ji farfesan. Wace dabara ta rage musu a yanzu jam'iyyun adawar? Masanin siyasar ya ce idan har 'yan adawar na son kayar da Bola Ahmed dole su tattara ƙarfinsu waje ɗaya, saɓanin haka kuma ba lallai su kai labari ba. Farfesa Kari na ganin tunkarar zaɓe tare da wato yin nasara kan jam'iyyar APC da ke da wato gogaggun 'yan siyasa irin su shugaba Bola Ahmed Tinubu ba abu ne da 'yan adawar za su iya yi cikin sauƙi ba tare da sun dunkule wuri guda ba. Dabara tana wajensu, amma dole su rabu dama, tunda wato kowa ya dage kan wato ƙudurin shi, amma inda za su haɗa kansu waje guda su mara wa juna baya, mai yiwuwa irin ƙalubalen da wato za su ba APC mai mulki zai fi, inji shi. Farfesa Kari ya ce idan har ba su wato ya hakan ba, to sun bayar da wata dama da za ta share wa APC hanya domin lashe zaɓe cikin ruwan sanyi ta hanyar rarraba ƙuri'unsu. Ya ce kayar da shi sai an yi gayya a tattara duk wani ƙarfi waje guda, in dai suka rarrabu wato rabuwar kan nasu kamar sun shimfiɗa musu hanya ce cikin ruwan sanyi Tinubu ya samu nasara.
To masu saurare me za ku ce kan wannan rikice-rikicen siyasa da irin yadda wato wannan hukunce-hukuncen kotu ya jefa 'yan hamayyar adawar jam'iyyu wato na Najeriya cikin garari. Muna so mu ji ra'ayinku kan haka, mun gode.